Assalamu alaikum, barka dai da fatan kowa wanda lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan na zo muku da wani sabon fim mai suna Ikon Gwamnati. So fim ne wanda kamfanin Algaita suka fassara shi, wanda na tabbata ba sai na muku bayanin wannan fim ba. Wannan fim na ɗaya daga cikin manyan fina-finai wanda ya samu fassara mai inganci, kuma fim ne wanda yake cike da suburbuɗa da sauransu. Ga wanda suke da sha'awar wannan fim in za ku iya mun magana ta wannan lambar nawa ta WhatsApp domin ku iya mallakar wannan fim mai suna Ikon Gwamnati. Hallo kuma kamar yadda na sha yin bayani, ƙofar mu ta tsarin mu na VIP a buɗe take ga masu sha'awar shiga group mu na Indiya. Za ku iya shiga group namu a cikin group namu wanda muke sakin sabbin fina-finai. Sannan kuma hallo a cikin group namu muna da yanzu kimanin fina-finai 4,000 da wani abu a ciki. Sannan kamar da kuka sani, gobe ma haka insha Allahu idan Allah ya kaimu za mu saki fina-finai kamar yadda yau fastoci suka fita. Ga wanda suke da sha'awar wannan fim za ku iya mun magana ta kan wannan lambar nawa, ko kuma mutanen Najeriya za ku iya kira domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya mallakar wannan fim mai suna Ikon Gwamnati. Kamar dai yadda na sha yin magana, 'yan downloading ko ƙofar ku a buɗe take ga wanda suke so su fara yin sana'ar harkar kasuwancin downloading. Za ku iya tuntuɓar mu ku kanku da wannan lamba domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya mallakar wayannan fina-finai a cikin rahusa mai sauƙi. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashen na ɓangaren fina-finai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.